Sana ba za ji ba? Wallahi ban sani ba. Za ka gani nan ne ko mu je station. Wane ne kai? Wai soja ne, soja kai ya hakuri. Gani nan. Ka gane ni nan ko mu je station. To gashi. To Allah ta kyale min wuce. Tsami shewa, kadiba. Tsami shewa. Ka gane abin da za yi? Mu je mu samu namu. Ka gane? Abin da nake so da kai, zan bi ka da gudu da baya. Kana zuwa sai mu samu. Ka je gane karatu. Mu je. Funke! Yaris goto. Ranka da bani waje. Ranka da bani waje. La ilaha illallah. Sun zame ni.